Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan magani ne da mutane idan suna kallon ina ɗiba sa, shi ake kira da cewar ƙayar ƙadangare. Wannan mukan haɗa magani na ɓangaren kamar hidiman masu kambun baka, ɓangaren hidiman maita. Insha Allahu in dai ka samu wannan sirrin to za ka sha mamaki. Mutum ko da za ya kai kasancewa a ce shine ɗan zumbul maiya wadda take kallon tsuntsu daga sama ya faɗo, in Allahu ya yarda in dai ka samu wannan sirri na ɓangaren hidimar wannan ƙayar ƙadangare, to insha Allahu shine muke yin amfani da shi. Kamar masu kallo na in suna kallo na, wannan ita muke ce ma ƙayar ƙadangare. Ana shanya ta sai ta bushe. Idan ka shanya ta ta bushe sai ka daka ta. Idan ka daka ta za ka samu wake ƙwara 7, za ka samu allura ƙwara 7. Zai kai kasancewa sai ka samu kwarso na ƙwai na kaza ta Hausa ko kaza ta Turawa, ko ya kai kasancewa ƙwai na zabo, kwarson ƙwan za ka samu. Yanda ake yin wannan abu, idan ka daka shi ya bushe sosai sai ka ɗauko wannan kwarso na ƙwai sai ka ɗora kamar kayi tukunya kenan, sai ka zuba ruwa, sai ka ɗauko garin magani sai ka zuba, sai ka ɗauko wannan ya kai kasancewa wake naka sai ka zuba. Za ka ci gaba da gala mai wuta yana ci yana ci yana ci. In ruwan ya ƙare kana ƙarawa, in ruwan ya ƙare kana ƙarawa. Idan waken ka ya dahu ruƙus sai ka ɗauko wannan allura, za ka ce bismillahir rahmanir rahim, zan ci wannan magani, zan ci wannan magani, Allah ka kare ni da dukkanin sharrin wani aboki na halitta. Sai ka ɗauka sai ka tsira sai ka ci. Duk allurar da ka tsiri wannan wake da ita za ka aje ta gehe ɗaya. Idan ka gama ci tas sai ka ebi ruwa, sai ka ɗauko ɗan ruwa sai ka ɗiga, sai ka ida su shanye wannan tattakar garin magani da ruwa. To in Allahu ya yarda, in dai magana ce wanda za a ce ma mutum na da kambun baka, in dai magana ce wanda za a ce ma wannan mutumin maye ne, in dai magana ce wanda za a ce ma wannan mutumin wani mummunan mushriki ne zai yi maka wata mummunar jifa, in Allahu ya yarda ba mu ke karewa ba, Allah shi ke karewa, Allah zai kare ka. In dai kuna bibiyan mu insha Allah za ku dinga ganin surruka wanda za mu dinga hidi muku bakin gwargwadon misali. Na gode.